Kawai mutumi na yana ga maka da yarinyar nan. Ban baka labari ba. Abun haushi abun zuciya na kaman ya fashe da yarinyar nan. Wai yarinyar nan take wai sai mata shawarma. Shawarma? Shawarma kuma? Da tare na ma hankali da zuma da tare. Kai. Ya zan yi ko banda ko sisi ta sani kuma. Tana wani ga wai sai mata shawarma. Kai baka ma sa abun haushin ba. Irin kuɗin da yake gidan sai yarinyar nan. Motoci alaji. Gidajen baban ta. Amma na yi yarin da sato kuɗi da ringa sato kuɗi tana ban wai tana gaya wani ba zan gane ba me zan gane ne ta ban kuɗi kawai shine ni in gane ai kai ka so mutumin irin lamban na irin na gayu kai ya kamata a ce tuntun ka riga ka nuna mata ba abin da ba nayi da ita ba ta ganewa ne gaskiya gane ni na yi ba ran jin dawo kawai to sai dai in ce mu a dawo lafiya gana dawo lafiya kai ma kan baka bata mare ba na bata mare kan bata mare abin da zan ce ma kenan ne sai dai in ce mu a dawo lafiya Barau! sai dai ce mu a dawo lafiya Gana dawo lafiya. kai ma kan bata bata mare Ba bata mare kan bata mare. abin da zan ce ma kenan ne sai dai in ce mu a dawo lafiya Domin samun sababbin bidiyoyinmu sai ku danna subscribe, danna alaman ƙararrawa an musa sabon bidiyo za ka gani. Mun gode masoya.